alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa Global Voice TV, tashar da ke kawo muku ingantattun labarai, ilimi da al'amuran al'umma. A yau muna da gayyata ta musamman daga kwamitin ƙaddamar da littafin Tuhfatul Ƙari'i wanda fitaccen marubuci Malam Sa'idu Ɗayyibu Garba ya rubuta. Muna gayyatar ɗaukacin al'ummar musulmi da masoya Alƙur'ani zuwa gagarumin taro. Mai gabatarwa Alhaji Hussein Hassan Jibrin Sarkin Kudu. Malami mai jawabi Sheikh Malam Haruna Muhammad Gadon Baiwa. Babban mai ƙaddamarwa Hon Injiniya Suleiman Da'o Aliyu Hasken Birnin Kudu. Mai masaukin baƙi Bulda Dr. Muhammad Uba Ciyaman Birnin Kudu Local Government. Rana Lahadi 2 ga watan Agusta shekara ta 2026. Lokaci ƙarfe 10 na safe. Wuri Malam Da'o Aliyu Hall da ke garin Birnin Kudu. Kada ku bari a baku labari. Ku zo ku kasance cikin masu cin gajiyar wannan taro na ilimi da falalar Alƙur'ani. Ni ne Bilyaminu Ishaq daga Global Voice TV. Na gode da kallon ku, ku ci gaba da bibiyar Global Voice TV domin samun labarai, shirye-shirye da gayyata masu amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.